Production. Ya madaukaki mai wa kaunu abuwa ya gausi, ai da kai na fara a daɗe ni da yawa ya gausi, ya bani sirrin sabkar alamtara ya gausi, sarkin da ke yi wa duk kaunu abuwa ya gausi, ya dubun salatul fati da jauhara ya gausi, na faruwar farko sanya dilwara ya gausi, da alihi da sahabbai abin kira ya gausi, cikin gidan Fadima nan muke bara ya gausi, ya Abul Abbas ra'isul wilayati ya gausi, ya Imamu Salisu da kai na dogara ya gausi, a ko'ina gausi kai nake kira ya Barhama shine ke juya kaddara ya gausi, ya Barhama shine farkon abin kira ya gausi, baya kuke shari'a lahira ya gausi, ya alkiyama ku ne take jira ya gausi, ya Barhama girman kadarin ka ya yake ya gausi, ya gaban ka dura wani sunkuya yake ya gausi, ya akwai karatun da shiru kawai yake ya gausi, abin nufi na kanan butun yake ya gausi, ya mushe zuwa mai tashi da bubbuke ya gausi, ya tafakkuri duwa cikin ku ya duke ya gausi, ya gausi nishadin mu cikin kadu muke ya gausi, alkiyama ke zarka tarike ya gausi, ana ta zagin mu muna yaba maka ya gausi, ya duma su ja maka sun rusuna maka ya gausi, ya tsawon mutun na san bai wuce wuya ya gausi, ina butun gulbi ga Somaliya ya gausi, ya ruwan dare kake me game duniya ya gausi, ya ba su amsa in sun ka tambaya ya gausi, ya wake ga mulkin kasa har samaniya ya gausi, ai Barhama kai ne gatan mutun jiya ya gausi, ya belar ka gausi ta canja duniya ya gausi, ya Barhama ku kuka yantar da duniya ya gausi, ya kai ne cikon amsar masu tambaya ya gausi, ya ashe da gausi ya ka ba mu jarmiya ya gausi, kai ta gaske maliya ta girmi mai iyo ya gausi, wai na butun wani ba kai ba Barhama ya gausi, ya kai ne madafa mai shirya al'umma ya gausi, ya hawan siradi na shehu Barhama ya gausi, uba ga Adam kaka ga Adama ya gausi, ya Adam barawo ne furta sallama ya gausi, ya abin kiran bayi shehu Barhama ya gausi, ya nan duniya har ma a lahira ya gausi, Barhama dan Maryama kai yake jira ya gausi, ya ka zo ka kunce kulli da warwara ya gausi, ya maza ku kauce in doka tambura ya gausi, a bani sirrin saukar alamtara ya gausi, ya samma ko baya sa makara ya gausi, alanki yayi harshen ka dinga haddara ya gausi, ya kake iyawa du kaunu sutura ya gausi, ai ashe da kai aka mikar da karkata ya gausi, ya gausi da kai musulunci ya tabbata ya gausi, ya zuwan ka gausi rahama ta bayyana ya gausi, ya cikar buwaya mai kwance rauna ya gausi, kai ne silar du mai raya koguna ya gausi, ya da kai ulul azami sun ka jingina ya gausi, ya idan ka ce yes to babu magana ya gausi, ya mamallaki ya sarkin sarakuna ya gausi, ya ashe da ka zo aka rusa kunkuna ya gausi, ya kai ne karatun da ya girmi masu ji ya gausi, kai ne mabudin kofar ubangiji ya gausi, ya ashe da kai dume ji ya samu ji ya gausi, ruwa ya sauko san babu girgije ya gausi, ya gudu muke Barhama ba gurin zuwa ya gausi, ya gausi mukamin ka yana ta hauhawa ya gausi, ya shiru karatun kurma mu je zuwa ya gausi, ya muna cikin gausi rai da rayuwa ya gausi, ya idan ka cuce mu maka afuwa ya gausi, ai farin ciki ne ke sanya shakuwa ya gausi, ya wallahi shehu ina son ka da yawa ya gausi, wallahi shehu ina son ka da yawa ya gausi, ya idan na barka ta ya zana rayuwa ya gausi, ya banda karfi a dade ni afuwa ya gausi, kai mahaukata kun san me muke nufi ya gausi, ya da hankali bai dauka mu je kafi ya gausi, ya mu kamkam ainal ma'arifi ya gausi, cikin suluki aka furta jazzaba ya gausi, ya aradu mai karfi ya bi mai kiba ya gausi, baya al'awwalu anta ahiru ya gausi, mai abul futuhati da shehu dahiru ya gausi, ya cikin buwayar gibiri mamahiru ya gausi, ya domin na Hausawa Ali Zakiru ya gausi, ya domin na kaura dan shehu Kaduru ya gausi, ya domin na Algasu ba ga Zakiru ya gausi, ya domin buwaya ta Imamu Salisu ya gausi, ma assalam mai jabaruti Zakiru ya gausi, ya sirri
barhamu ya gausi ya mankati hubi faidi ayyamu ya gausi ya hatimul atamaini barhamu ya gausi ya jami'ul bahraini tamtamu ya gausi ya mashrabi ya marji bai ya gausi ya sa'iki ya sa'isi gumba ya gausi ya gaibi ya shahidi bai ya gausi la ya tari ma qultu barhama ya gausi ya gausi ya gausi ya gausi